alaikum warahmatullahi barkanmu da sake haduwa da ku a bidiyon mu na yau. A gurguje bidiyon mu na yau zai kawo mana jerin yarurruka har guda 10 waɗanda aka fi yin su a wannan duniyar, wato yarurrukan da suka fi yawa a wannan duniyar tamu baki ɗaya. Mu je cikin bidiyon domin mu ga ya suke waɗanne yaruka ne na wannan ƙasa ne. Fara aiki. Yare na farko da aka fi magana da shi a duniyar nan shine yaren Turanci, wato English. Yaren English ana magana da shi a duniyar nan baki ɗaya. Kimanin mutanen da suke magana da shi su ne mutane 25 cikin 100 na duniyan nan duka suna magana da wannan yare na Turanci. Na biyu kuwa ba kowanne yare ba ne illa yaren China, wato yaren Chinese. Wannan yare yayi ana magana da shi ne da yawa sakamakon cewa kasar ta China ita ce kasar da ta fi kowace ƙasa yawan al'umma. Shi sa yarenta yake da daraja, wannan ya zo ta biyu. Da ba da haka ba da akwai yarurrukan da ake yi a ƙasashe daban-daban, tunda su a yanki ɗaya suke, sai daga su sai ƙasashen da suke kusa da su ne kaɗai suke yin wannan yare nasu. Na uku yare ba ne illa yaren Indiya, kamar yadda muka faɗa a ƙasar China. Su ma dalilin da ya ɗaga wannan darajar yaren nasu yawan al'ummar da take ƙasar a jerin duniya, cewa ƙasar ta Indiya ita ce ƙasa ta biyu a yawan al'umma. Yasa ƙasar take da yawan masu magana da yaren nata na Indiya. Da ba don haka ba ita ma da ta sha kashi. Mutanen da suke magana da wannan yaren a duniya kimanin kaso 11.51 na fasantar ɗin mutanen duniya a cikin 100. Yare na hudu kuwa ba kowanne yare ba ne illa yaren Larabci. Yaren Larabci yare ne da ƙasashe suke magana da shi, har kimanin ƙasashe guda 66 na yankin Larabawa da kuma waɗanda suke makwabtaka da su da waɗansu ƙasashen a yankin Afirka. Sannan kimanin mutanen da suke magana da shi a percentage na 100 a cikin duniya gaba ɗaya, mutane 6.6 su percentage 6.6 ne suke magana da yaren na Larabci. Sannan ya samu zama yare na ɗaya a idan duniya, yare na biyu a idan duniya ga baki ɗaya bayan Turanci a Majalisar Ɗinkin Duniya ta Amerika a shekara ta 1974. Wannan shine yaren Larabci. Yare na biyar ba kowanne yare ba ne illa yaren Isbaniya, wato yaren Spanish. Yaren Spanish ya samu zuwa na wannan daraja ne sakamakon mutanen adadin ƙasashen da suke amfani da yaren a matsayin yaren su na kasar. Ya samu daraja zuwa a na biyar a kasashe guda 24 da suke amfani da shi. Yare na shida ba kowanne bane illa yaren Rasha. Yaren Rasha shine ya samu zuwa na 6 a yarukan da ake magana da su a duniya. Kimanin masu magana da shi kimanin mutane 3.95 na duniya su ne suke magana da wannan yaren. Sannan kuma shine yaren da ya fi kowanne saurin yaduwa a yanzu da ake kan yin magana. Yana yaduwa ne a kasashe da dama daban-daban na duniya. Na 7 ba kowanne yare ba ne illa yaren Portugal. Yaren Portugal kimanin mutanen da suke magana da shi sun kai 3.6 a percentage na mutanen duniya. Kuma kasashen da suke magana da shi da wannan yare na Portugal sun kasance irin kasar Angola da Gongola da kuma sauran kasashen da suke kusa da su. Amma kasar da ta fi yawan masu magana da wannan yare na Portugal shine kasar ta Brazil a duniya baki daya. Ita ce kasar da ta fi ko'ina magana da wannan yare na Portugal. Na 8 da ya fi yawan masu magana da shi ba kowanne yare ba ne illa yaren Bangalo, wato yaren Bengal. Yaren Bengal wanda ake yin shi a yammacin Indiya. Yau da kwai jihar da take yin shi a yammacin Indiya shine yake da daraja ta 8, ko kuma in ce mutanen da suke magana da shi sun kai na 8 a duniya baki daya. Kimanin mutanen da suke magana da shi kimanin mutum miliyan 120 ne suke magana da wannan yare. Sannan kasar da aka fi yin yaren shine Bangladesh. Ita ce babbar kasar da take yin wannan yare a duniya baki daya. Kasar kuma ta Indiya wata jiha ce kawai take yin wannan yare. Kimanin masu magana da yaren Indiya da kuma Bangladesh din gaba daya
sun kai kimanin 3.19. Yare na tara ba kowanne yare ba ne illa yaren Faransa. Yaren Faransa shine yare na tara da yake da wannan kima. Shi a duniya kimanin dauloli ko kuma na ce kimanin ƙasashe 32 ne suke magana a matsayin shi na babban yare na ƙasar. Adadin mutanen da suke magana da shi a cikin 100 kaso 3.5 su ne suke magana da shi a cikin 100. Yawancin ƙasashen da suka fi yin wannan yare ko kuma manya-manyan ƙasashen wannan yare irin su ne kamar irin ƙasar Faransa da kuma waɗansu ƙasashe na Afirka irin su Nijar da kuma Kamaru da dai sauransu. Waɗannan su ne ƙasashen da suke magana da wannan yare na Faransanci. Yare na ƙarshe kuma na 10 ba kowane yare bane face yaren Armenia. Yaren Armenia kimanin mutanen da suke magana da shi sun kai 2.77 a cikin 100. Sannan kuma ƙasashen da suke yin magana da shi ƙasashe ne na yankin Europe. Da kuma ƙasashen da suka fi shahara da wannan ƙasar da ta fi shahara da wannan yare shine ƙasar ta Armenian da kuma sauran ƙasashe na yankin Syria kamar Belgium. Wannan shine takaitaccen bidiyon mu na yau. Kada ku manta ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha ta mu ta Abba TV da kuma tashar mu ta Duniyar Fassara domin mu ci gaba da muku fassarar al'amura daban-daban na rayuwa. Bye, sai mun haɗu a bidiyo na gaba. I still show up on time, stay a minute, another minute. Hold on a second.